Na zuba uban idanu ina so ne kallo a wayata amma screen ɗin wayata ya min ƙanƙanta. Nan take sai na tuna da wata hanya guda ɗaya da zan iya magance matsalata. Nan take na ɗauko wayata na danna na sauke application ɗin temu na shiga faka-faka ne rajista sa'annan na amfani da wannan code ɗin. Ba da jimawa ba sai ga fyg projector ita a naira 9,999. Gaskiya wannan tsarin da temu suka zo da shi na flash sales promo yayi cikin sauƙi idan ka auna wannan garaɓasar kai ma za ka iya ciyo ta. Wani abin mamaki da wannan fyg projector ɗin shine tana ɗauke da USB wanda za ka iya attaching da wayarka kai kallo a hotonka mai ƙwari. Za ka iya connecting ɗinta wireless. Haka za ka iya haɗa connection ɗinka da home theater tare da wannan projector ɗin ba. Kai jama'a su fa temu sun zo muku da ƙaruwa babba. Amma ka sani wannan promo ɗin na new app user ne. Kana da chance ɗin da za ka iya mallaka irin wannan projector ɗin cikin sauƙi a temu na price na 9,999. Kuma shi wannan flash sales ɗin yana sauka da misalin ƙarfe 7 na dare. Ka saka wannan code ɗin to ka jira da misalin ƙarfe 7 ka gwada shiga. A daidai wannan lokacin za ka iya cin sa'ar mallaka projector a wannan price ɗin